Wannan sirri ne na salatin annabi da wannan sura Taha. Wannan sirri jalabi ne, wallahi sirrin yana kawo arziki. Duk lokacin da kai za ka samu kuɗi kuma mai tsoka. Alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam mujarrab. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yastasqal gamam bi wajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa tagliqu anna abwab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haduwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haduwar mu da kai, da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga yan uwa don al'umma su amfana. Idan kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da wannan lokaci. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai matukar daraja da amfani. Sannan kamar yadda wani ya mun tambaya akan yana son rubuto mai ko kuma a rubuto mai ko da a text ne wannan salati da nake bude karatu na wannan asiri da muke bayarwa da shi, to sai na ga ya dace in hada da tsaraban wannan sirri. Wannan sirri ne mai girma, sirri ne jalabi ne sosai, wanda duk lokacin da aka yi ana samun alkhairi sosai da wannan sirri. To wannan sirri ne na wannan salatin nariya. Dama haka ake kiran salatin nariya. Wasu suka ce saboda kaifinta da ƙarfinta shi yasa ake kiranta nariya, wato tana da zafi wajen, kamar yadda wuta in ya kama abu zai ƙona ko menene zai ƙona shi, to ita haka take da ƙarfi ita ma wajen buƙata. Duk ƙarfin buƙata in aka riƙe wannan salati na nariya, to gaskiya ana shan mamaki. Sannan wannan sura kuma, wato sura ta yi fice. Ban taɓa kawo sirri na wannan sura ba, ina ji a wannan channel. Amma wannan suratu Taha, wato ba a magana. Suratu Taha ba a magana wajen asraru. Ba a magana wajen asraru, waɗanda ma aka sani banda ma wanda ba a sani ba. To suratu Taha shiru kawai ake yi in dai akan maganan asrari ne. Bayan Allah sun san da haka. To da aka min tambaya, sai na ga ya kamata in kawo, in yi bayanin wannan salatin, sannan in kawo babban sirri da ya kunshi wannan salati zuwa ga al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda mu damuwar mu kenan ya zama ko yaya mu ma mun ba da gudunmawa a rayuwar wasu da taimako da irin abin da mu ma muke da shi. Shine na ba da irin wannan, koya al'ummar annabi suka yi farin ciki ta dalilinmu, to alhamdulillahi mu abun neman mu kenan. To wannan salati, kamar wanda ya yi tambaya yana jina yana sauraro na, salatin ita ce kamar haka. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yastasqal gamam bi wajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. To iya daidai nan salatin ya tsaya, iya daidai nan shine salatin. Amma za a ji akwai wani ƙari da nake a gaba, wannan idafa ne. Salatan taftahu lana abwabar rida, kuma ana kamun kafa ne da wannan salati ake yin wata addu'a. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa tagliqu anna abwab ash-sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira.
anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. To wannan sirri da muka taho da shi a yau, kamar yadda muka faɗa, gaskiya sirri ne, ana samun alkhairi, jalabi ne, ana samun alkhairi sosai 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 sosai. Lokacin da na yi wannan sirri, na yi na kwana 3 ina yi, gaskiya na samu alkhairi matuƙa, alkhairi sosai, wanda za ka yi farin ciki har in kai, sai dai dama kowa da irin jalabin shi. Za ku iya yin sirri da mutum, amma kaga irin alkhairin da ku samu ya bambanta, ya danganta ga irin, wani lokaci ya danganta ga irin mutanen da kake da shi. In kana da hulɗa da manyan mutane, to yawancin irin jalabin ka za ga yana zuwa ne ta gurin manyan mutane, to kuma ka san kowa da yanayin shi, to haka yake. Amma gaskiya wannan sirri mujarrabi ne, kuma ana samun alkhairi sosai sosai. In dai mutum yana yawan irin wa'annan asrar da muke kawowa, baya ganin wannan, to ya binciki kanshi, ya koma istighfari, kuma ya koma istighfarin dai, ya koma istighfari shine dai kawai shawara. Yadda wannan fa'ida yake, suratul Taha ake karantawa bayan mutum ya yi miftahul amal nashi, yana cikin alwala ya fuskanci alƙibla, ya karanta suratul Taha. Taha, bismillahir rahmanir rahim, Taha. To yadda kuma ake karantawa, mutum ya fara karatun, duk aya zai biya wannan salatin. Bismillahir rahmanir rahim, Taha, Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yastasal gamam bi wajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adad kulli ma'lumin lak ma anzalna alayka al-qur'ana litashqa. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yastasal gamam bi wajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adad kulli ma'lumin lak illa tazkiratan liman yakhsha. To haka sai mutum ya sake biya salatin har ka gama wannan sura. To haka wannan sirri yake. Gaskiya wannan sirri ba karamin sirri bane, babban sirri ne. Wato yana daga cikin sirrin da kawai Allah ne za a kawo shi a wannan channel din. Allah ne dole sai an kawo sirrin, shi yasa. Kuma wannan sirrin an kawo shi ne saboda dalilin da ya sa na mutum ɗaya da ya yi tambaya akan wannan salati da muke buɗe wannan karatu da shi, yake cewa yana so a rubuto a tura mai, ko da a text ne yana buƙatan wannan salati. Sai naga ya kamata a turo har da sirrin da wannan babban sirri da wannan salati ya kunsa. To haka wannan fa'ida yake. Dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ali tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.